shigo kin ji ai malam yana nan shi yace ba shigo da kansa Allah ya gafarta Allah ya gafarta ba ko kai yaya ka san ina shan sigari wani lokacin sai a tunani cewa aljani ne ke sha ai ba na shan sigari haka kawai ni ba aiki na bane ban santa ba amma kawai ne haka sai danga kawai sigari tana ci Allah ya gafarta yaya ka taimaka dan Allah aiki ne na gaggawa aiki ne me matsala ce ta so da wannan yaran malam ka daina hada ni da Allah mana yaran malam kowa ya san mun yi wa gwamna ya ci mun yi wa dan majalisa ya ci mun yi wa kamsila ya ci mun raba aure mun kori aure mun sa aljani ya banka gida wuta yaya wannan baiwar Allah yawa yar hannu ce yar amana kuma in ta samu mun samu ka gane to gaskiyar lamari to wane da ita tana kuka matsaloli ne akan ta dankam zan warware mata su to kafin ta zo nan ta share hawayenta ka duba duk abin da ya kamata malam a bankara a taimaka ai ta abu ɗaya cuta ta kici ta kicin yiwa na ga isa haraki kamar sai kin yi tsirara fa what yaya malam yau an leko ni yaya ɗauki magana uwar miji ce yar banda haka ne wallahi magana uwar miji ce yar banda kwarai malam ita ce ta addabe ni malam malam ko ka sasanta su ko ka raba gidan kowa a bahi gidansa ya zauna yahu ina kake gani ka san karara ni na san karara ina karara mai mugun kaikayin nan kin gane ta malam za ki iya sau kwano ɗaya malam ki bulbule mata kwano ɗaya a cikin buta tana yafa tsarki wai ta samu matsala san fiya dan tofa na san fiya malam madara kenan madara fiya in za a yi abinci ke bulbule mata FPC ɗaya wallahi malam an gama dole ma in yi illahi lalli magani ne mai kyau kina jina ina zan magani na uku kin san waye mai fetur an gwakku akwai shi malam ki samu rabin galan kamar 12 dare ki tiltila ta windo bul a gidan man ki chas a gidan man aliko za ta siyo ki so ki bambama musu wuta ki je gidan man aliko ki siyo ki dirka ma wuta ai malam mutuwa za ta yi wannan magani na ki yayi shine dai sai kuma me kina jina ina jin ka malam kin san wuka balati ina da wuka shekarariya ki lima mata a ciki ki murda ai sai ɗaya in ba nan ai gaba ta ɗaki to ɗaya tafi mana abin nufi ita wukan nan mai tsatsa za a samu me tsatsa bana ko sabuwa me tsatsa ga ta tono za ta shiga za ta mutu dole a ciki wai guri mutsa mata a ciki malam mutuwa za ta yi malam ni kuma ban san ta mutu so nake dai a mun wani abin da dai kawai zan rabu da ita kawai malam ta takura min ta addabe ni wannan yayi wannan maganin yayi kawai an gama Allah yayi ai ban taba jin magana ke akwai magani sabo akwai tuwaris wannan tuwaris din da baki yi ne garanti dan kwatano yayi daidai shine karshen magani ku zo min da zabo kwala gobe na ebu da bige la gafata Allah ya saka da alkhairi Yawa. yanzu zan raka ka yawa in za a dawo dai a dawo da abin a zo da abin sadaka zan raka to ina zuwa in san samu ne in ta zo ma ta kwana aikin zai fi kyau ina zuwa dai to ina zuwa har gido what me da wayya ai miki aiki yanzu yi haba wayo Allah na a cire miki fargaba yanzu zai cire mata balli a sa miki soyayyar mijinki wayo wa Allah na ai he malam me idan Allah me da wayya har gido me da wayya salamu alaikum alaikum salam malam yaya amma fa wannan maganin naka yayi shi ne dahir naji ka ce zabo kwana dan tofa ko dan daura Allah ya gafarta falma idan nan idan an zo da zaban nan dole a aje mun guda ɗaya kwalele a ciki dole ne to zan gaya mata ta zo da shi a gashe wai kai yaron malam wai me yasa baka zuwa da karuwai ne what ka zo min da karuwai kwala ka manta na zo da yan solo na ji daɗin su qur'ani wannan yaran sun ba abin da nake so sun ba da abin da yake so wallahi wata mai galala din nan to ka san me za a yi yanzu wukan nan siyo ta za ka rinka kana rabawa duk wacce ta zo irin wannan matsalar shikenan ka dinga raba musu ka ce su je su kai to kai fa da kake wannan magana ma kashe mace fa za ta kai wai kai mahaukaci ne in gaba ba mutum bi ake ba in ɗaya mutu za a ci gaba da gaba ko kuwa ai an ta kare kashe ta fa za ta yi fara giya ma to ta mutu uwa ta ce ta mutu yaran malam ya ga ba fa uwa ta ce ta mutu ba ran da ta mutu shikenan
Yara malam. Za ta hana mu cin abinci ne? Yara malam. Na'am. A je a kamun karuwai. Guda nawa? Da uku. Yanzu dai ina jin da sun je ganin gida. Suna zuwa ganin iyayensu? A to ni wanda suke waje na sun tafi. Shi kenan. Kai ma. Zan kewaya in kewayo. Yawwa. Akwai wani mai S. Kai. Mai S uwar ka zan da yi? Me zan da mai S? Ina ruwana da mai S. Me zan da mai S? Malami ne kai fa. Ba ni ba mai S. Ba ruwana da su. Allah kiyaye. A je asibitin Malam Aminu Kano ko asibitin Zana ko International Hospital Abuja. Su kada da ai maganin mai S ɗaya ne. Ka rike shi kuyi kiss. Allah kiyaye. Yara malam. Na'am. Na sallame ka. Dan kewaya gona dan a neman aikin wake. Ba kuma na sallame ka yaran malam. Bari in je in dawo. Na sallame Sama. ka. Na tafi. Yaran malam ana kokarin neman arziki kana neman tsiya. Yaran malam. Yaran malam ina kai na irin wannan aika. Kan ka za mu karo ka to mu da su. Allah ya gafarta. Yaya. Allah ya gafarta. Ba kowa ciki ne. Aljanu na tura su yawo ne akwai ciyawa da za su sani yan nan. Allah ya gafarta malam. Ka duba mata abin duk da ya dace a yi mata wannan biyar Allah. Kuma ga ki dahe ya wallahi. Yara malam. Na'am. Yara malam. Allah ya gafarta. Yara malam. Allah ya gafarta. Okay. Yara malam. Allah ya gafarta. Allah ya haɗa ki da tsinan nan miji. Haka ne. Baya cewa baya taimakon kowa baya taimakon iyayensa. A ina taimako. Malam ne aka yi kasan da wani. To karuwa yake taimaka. Ba da ɗauka. To, bismillahi Allah. Sai Allah ya haɗa ki da tsinan ne. Kin gani ga a gidan solo ma 68,000. Na ce ya bani kuɗin manja ya ce ko sisi Bai wa baya Allah da ga shi. rigarsa uku. To ga ya ɗakin karo. Kin gani nan ga ya ɗakin karo. Allah ya gafarta. Ga ya ɗakin karo. Ɗakin karuwa ma. Kaga mutumin nan? Eh. Mai kuɗi ne kuma kofar gidansa da masallaci da dumar ma ta lalace ya ki canja. Ya ce min ba zai dawo ba. Zai tafi Abuja wajen mitin. Amma kuma ya je canja karuwa gida ya siya mata har da mota da. Yara malam. Na'am. Na hango kawai abu ɗaya zaki masa a fiɗe a dandaɓe shi a irin aji gwalan a lima wuka. A'a. Ka san me matsalar? Ga ta nan ta gaya ma ba ta haihu da shi ba. Ba haihu da shi ba malam. Kina san haihuwa? Ban taba ba malam. Yara malam. Na'am. Za ku haihu da ita. Kuma za ta haifi mai kama da ni. Da kai kuma? Da shi? In dai shi. bai wa Allah. Kaga. Yara malam. Ku shiga ku kwance mugiki. Ai ina da basu. Bai wa Allah. Gobe ki zo da maraice. Lokacin ya tsirga mu. Ku yi kwanciyar mugirbi. Kuma masu kuɗin nan ma haka suke. Sai mutum ya ce ma wai ya tafi Abuja. Ya isa da matarsa ya tafi Abuja a hena hotel. To dai gahi nan ba abin da yake kwana a hotel ga karo san kai 13 suna bin. Bai wallahi. Wannan aikin. Hotel a fidiye shi a tsinke ta fit. Kuma karfe 2 dare zaki mar hakan. Ya ke har ki damu akan da. Yara malam. Ko kai ka ba ta yaro. Nawa na bayar? Ta yaya kuma? Bai wallahi aka fidiye shi ne za ku zauna lafiya. Wannan shi kadai zai baki yaro. Wani ma da guda kake na maganar. Nawa muka haifa ko dan ba a damar da su. Gaskiya malam gwara ma ai mai haka nan. Ai kowa ya huta, matan ban za su huta mu ma mu huta. Kowa ya rasa. Kowa ya rasa ma. Kina san haihuwa? Ina so. Ku shiga daga ciki. Haihuwa abin so ne ai. Ku shiga daga ciki yaron malam. Na gano maka yaro. Ciki kuma? Ku shiga daga ciki. Ke ɗaki jin gaya miki duk girman girman. Ke da ba. Wai da ba Allah duk girman trailer mai maganin ta. Dan abin nan da ake haka. Kina rike kika kit. Nan. Kenan. Ki cire ma ta tura ki cire ma alamin. Shikenan. Yanzu mu je in raka ki. Gobe ta zo da kaji ko zabo. Gobe ki zo mana da bakin bunsuru. Ki zo mana da bakan maki. Ciao. Shine magana. Allah. Allah wallahi. Aya haka. Kwabe rigan nan. Aya haka. Hey! Haka ma zai. In dai kina son yaro, ku shiga daga ciki. Ai, ku shiga daga ciki. Ya mana. Ba sir ne da ni. Ba matsala yaro zai zo. Ai babu ba zafin nema ne ke ka samu ba. Dan kankane ka ne mai ka samu. Da haka ji. Ta je gobe ta da.